wayo ni. Duniya duniya wayo duniya ta yi zafi, an kashe mu an kuna mana kayan mu ba kuma yafi. Wasu sun shige ramin kura, wasu kauna a rafi, don gudun kar a kama sakona wuta na da zafi. Gashi an rushe kauye namu ko ina ba mu zauna, babu inda za mu tsaya ko a ina mu zauna mu kwana. Babu mai taimakon mu mutane kun gani yan uwana, gashi yanzu ba mu da komai ko da abinci na tauna. Rayuwa rayuwa wayo sabuwar rayuwa, mun shigo rayuwa mai muni, rabbi kai garkuwa. Ka taimaka mana kan makiyan mu dukan su kai hallakawa, kar ka ba su jin daɗin komai tun da ka san da kowa. Ga munan mun taso mu bar ƙauyukan mu, ba dan muna so muna kauna ba, mun yi dan kare kanmu. Yan ta'addan da ke a ƙasa an bar su na hallaka mu, babu mai tausayi ko kawo agaji a gare mu. An kashe min mataye maza yan uwana, an kashe min aboki dan ya zo wajen kare kaina, an kashe min wadda nake kauna cikin zuciyana, an kashe min yayana uku masu kaunar ganina, an kashe wani babban jagora cikin yan uwana, an kashe wani limami na garin mu an sa a shana, an kashe an yi konawa a gaban idanun ganina. Ba zaman lafiya a gare mu bare mu noma a gona. Wainu wainu wayo Allah na ina ma ina a ce ina da kuɗi da na taimaka yan uwa, ina a ce ina da abinci da zanu ba yan uwa, ina a ce ina da mukami da na zamo garkuwa, ina a ce ina da karatu ilimin zaman duniya, da ba zan shiru in sanya ido ba a Najeriya. Ana kashe mutane ba tausayi sai ka ce kurciya, da ba zan kyale masu siyasa ba su yi kwalliya. Rayuwa ta sauya dukan yan uwa, malamai na addini yau ba sa kiran yan uwa, ba fahimta tsakanin su dan ba su yin jituwa. Ra'ayin da kowa ke kai yau shi yake faruwa, ba su nusar da shuwa gaba